kai mun riga mun lashe zaben canji a cikin canji shine mafitar jama'a kai mu ranar kai ai ni zaben nan kamar mun riga mun ci da hankali ya kwance ya mutumi na ya ne kai mun riga mun ci zabe fa ku asuwa kai mu a APC kai mu APC mun riga mun ci zabe malam idan ana maganar PDP ka daina sako APC fa mayaudara ne mayaudara mayinta su kai sun yaudara talakawa mu da muke da honorable Lawal Adamu Usman Bisalab senator mai jiran gado sannan kuma muna da honorable Husaini Abu Karim mai kero member kenan sannan kuma karanmu na chairman muna da honorable Nasiru Liti mai canji in ka jana a kansila kuma muna da honorable Mustapha kansilan ba da kurin mashi kenan insha Allah kaga mutanen nan su wayanda na lissafin nan da yake gani su burin su kawai talakawa ne a gaban su ga adalci ga kyauta ga taimako kai malam ne gaskiya ko kuma ba girman kai ba su da girman kai burin su kawai talakawan ne a gaban su na ji labarin adalcin su suna taimaka ma al'umma sosai ni ma dole zan dawo a tafiyar nan da ni ma daga yau na dawo PDP. Yanzu fa malam balan falan ma PDP ce tafiya fa. Ni ma daga yau zan je in dauko zan zo in kana magana PDP ranar zabe. Kana magana APC yau daren kanka kake. Raba mai da masu bakin ciki masu san kowa ma ya rasa su suna sama mu kuma muna kasa wahala da ne ma sai kisa.